Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai albarka mai suna Our Trading. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani akan entry model da na samu har guda biyu cikin minti 20 na ci TP, Buzz na yi selling kuma na zo na yi buy, wanda idan ba za ku manta ba a ranar 27 na ce zan nuna mana yadda aka yi na yi kacin wannan move ɗin. So da fari dai kafin mu shiga cikin shirin, idan wannan shine shigo ka ta farko cikin wannan channel, kada ka shafa'a ka danna mana subscribe, a mana like, idan da question mu haɗu a comment section. So NQ ba forex pair ba ce, ba ta daga cikin crypto, ba ta daga cikin forex. NQ bara na nuna muku. Yanzu idan ka taho wajen searching za ka ga nan ga stock nan, okay? Nan stock, nan fund, nan future, nan forex, nan crypto. So NQ tana cikin indices. NQ indices ce, ba ta cikin forex pairs, ba fair ba ce, indices ce, okay? So ina fata an gane. So ya danganta da broker ka. A wata broker NQ akan kira ta da US 100, a wani gun NQ, a wani gun ya danganta dai. So ina fata dai zaka iya ganin ta ma a US 100. So duka ita ce. Duka abinda muka dora a cikin wannan channel namu shine abinda na gani na yi kacin. Idan ba za ku manta ba, na dora mana wannan ranar 27 ga wata ne wannan move ɗin ya faru. Da fari na ɗauko Fibonacci, da na ɗauko Fibonacci na saka shi daga wannan high ɗin na kawo shi zuwa wannan swing low ɗin. Okay, so wannan swing low ɗin yanzu abin da nake expecting shine NQ retracement ta zo. Idan ka kula za ka ga internal to external. Na riga na faɗa mana cewa market ɗin nan abin da take yi shine mai internal to external. Ga faz nawa nan, idan market ta taho ta yi haka za ta koma internal, ta koma external, ta dawo internal, ta koma external, ta dawo internal. So wannan move ɗin shine abin da na gani a NQ. Ta zo ta ne ta je min wani high time frame key level a ƙasa, ta je ta yi touching nasa, sai kuma ta dawo ta fara yin taking highs, tana dawowa internal, ta yi taking high, ta dawo internal, ta yi taking high, wato external to internal. So yayin da na zo na tadda NQ tana da lokutan da ake yin trading nata. Akwai lokacin da NQ take da volatility, so shine 9:30 9:30 New York time. So a Nigerian time yanzu 9:30 yana kama karfe 2:30 ne na rana. So karfe 2:30 NQ take fara move nata. Za ta yi babban move a 9:30 ɗin nan, tana buga za ta yi move nata. So a lokacin ana kama ta, za ka iya kama ta, za ka iya barin sai wasu lokuta yayin da ta gama move ɗinta na 9:30, domin a 9:30 ana blowing account sosai, amma kuma in ka san sirrinta minti 10 zuwa minti 20 ya ishe ka trading gaba ɗaya a wannan rana. So NQ move ɗin da na kama a ranar shine ta zo ta min takin na wani internal ne, okay? A ƙasan nan gashi NQ ta zo min wani key level ne. Da NQ ta zo wannan key level ɗin sai ta juya, da ta juya sai ta fara min taking external liquidity, tana yin mai internal to external, external to internal. Ga yadda lamarin yake. Bara na ɗauko fast ɗina kaga. So ga fast ɗina nan. So bayan NQ ta yi touching na wannan key level ɗin sai muka tashi, sai ta tafi, sai ta yi taking mai wannan high ɗin. Ka gani? Da ta yi taking wannan high ɗin sai ta yi mai, sai ta dawo internal. Menene internal ɗinmu? Wannan FBG ɗin. Ta dawo internal, sai ta tashi. Da ta tashi sai ta ɗauki wannan high ɗin. Okay? Bayan ta ɗauki wannan high ɗin, ga wani high ɗin shi ma a nan. Kaga ta ɗauke shi, shi ma shi ne nan. So a nan ɗin nan ne sai NQ ta juyo, za ta dawo mai internal. So internal ɗinmu a nan sai na ɗauki OTE na yi amfani da shi. Ranan nan wajen ne. An zo nan sai na zo na tadda NQ a nan. So kuma gashi 9:30 lokaci ya yi, lokacin da za ta fara move ɗinta ya yi. To da wannan damar na yi amfani in ce NQ za ta zo ne internal liquidity sai kuma ta koma
external. So sai na rako ta zuwa cikin internal liquidity ɗinta, bara na mana zoom in. Sai na rako ta zuwa internal ɗin da za ta zo. Ta ya na san inda za ta zo? Ta yadda na san za ta zo shine na nuna mana a cikin wata bidiyo, inda na mana bidiyo akan me daily range, inda na nuna mana Fibonacci retracement levels. So idan baka ga bidiyon ba, ka duba za ka ga Fibonacci setting da na bayar. So da shi na yi amfani, ga dai range ɗin. Sai na ɗauko shi, na ɗauko Fibonacci na, sai na ɗora shi a nan. Da na ɗora shi a high ɗin da NQ ta yi creating. Okay? Sai na kawo shi zuwa swing low. Daga swing low ɗin nan kaga idan ka kula muna da me? Muna da levels ɗinmu ga shi nan, ga 0.5 level, ga 0.62, ga kuma 0.79 level. Okay? So idan ba ku manta ba, 0.79 shine mafi ƙololuwar retracement da market za ta yi. So a nan ne na zo na samu, menene na samu a ciki? A cikin wannan Fibonacci level ɗina 0.79, abinda na samu shine ina da fair value gap a nan gashi. Sai na zana fair value gap ɗina, bara na zana shi ku gan shi. Okay? Ba na goge wannan ya daina fitowa. So da na ɗauko na zana fair value gap ɗina haka, yawwa gashi na zana fair value gap ɗina. So NQ kuma a lokacin 9:30 ana nan wajen, bata ƙaraso me, bata ƙaraso cikin wannan fair value gap ɗin ba, balle na yi buy. So sai na nemi opportunity sell, na rako ta zuwa cikin wannan FVG ɗin, sai na koma ƙaramin time frame. Okay? Let's go to 1 minute time frame. Bara na nemo wajen a 1 minute time frame. Okay? So NQ da lokuta take amfani. Trading na nas 100 time ne gaskiya. Real definition of time before price. So ka samu NQ. NQ ana trading ɗinta ne da time. Time shine sol na wannan market ɗin. Ba kaman crypto market ba da zai kasance koyaushe kawai kaga PDRA za ka yi tunanin za a yi respecting nasa. No, ba irin haka ba ne. Mu a NQ abinda muke shine first muna respecting na me? Muna respecting ne na wannan abin da ake ce masa time. So anan na zo na tadda NQ. Gashi 9:30 ba na ɗora kaga. Kaga 9:30 ta min a nan wajen wannan candle ɗin. Gashi nan? Wannan bullish candle ɗin. So wannan bullish candle ɗin shine na yi amfani da shi, kaga ya shigo min cikin wani 1 minute FVG. Kaga me? Na san cewar NQ retracement ta tafi. Retracement ɗin nan na san har yanzu tana me? Tana premium ne, kuma ba a yin buying a premium sai a discount. So haka na samu na ɗora sell ɗina daga cikin wannan FVG ɗin, na rako ta cikin wannan 1 hour FVG ɗin. Daga cikin 1 minute FVG na koro ta taho me? Ta taho 1 hour FVG. Daga 1 hour FVG sai na kora ta zuwa external liquidity. To bara na sa position ɗina ku gani. So gashi na ɗauko me? Short position ɗina. Da fari short position ɗina 9:30 ta yi, zan saka shi a nan a jikin wannan bullish candle ɗin. So me target ɗina? Target ɗina shine a shigo min cikin wannan FVG ɗin. Okay? Sai ka seta me? Wannan abar taka SL. So SL above this candle. So haka na seta wannan move ɗin, shine na kama wannan sell ɗin. Idan ka lura wannan 1 minute candle ne. 1 minute candle ɗin nan kaga daga 9:30 guda nawa aka mun? Let's count with you. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 candle. Okay, 7 ma. Minti 7 kaga na ci wannan TP ɗin na selling ɗin nan. So anan ina da garantin cewar NQ juya za ta yi. Me yasa? Saboda SMT. So ba za ka san menene SMT ba da sauran abubuwa, da sauran confluence ɗin da suka sa na yi buy kai tsaye ba tare da na jira me confirmation na za ta juya ba. Direct daga nan na kama buy ɗina saboda wasu abubuwa da na sani. So idan kana so ka san waɗannan abubuwan, ina recommending naka gaskiya ka shiga class namu. Akwai mentorship da muka buɗe. So currently muna register. So ka tuntuɓe mu a WhatsApp namu domin shiga cikin wannan class namu, domin shinan lokutan yin trading da ma me za ka ga ka yi trading a wannan lokaci. So yadda in yi afka mata bara ka ga a nan na yi long ɗina.
wannan exact candle ɗin da aka fara bullish ɗin a shi na shiga long ɗina, na yi targeting sama na. SL ɗina ma a cikin FVG ɗin ma take. Tsantsar confidence da kuma shinan wacece NQ da kuma shinan news ɗin da aka yi jiya. Washe garin ranar kafin ranar nan ta zo an yi news ɗin shine news ɗin I think to holiday ne, holiday aka yi. So after the holiday na san abin da yake faruwa akan NQ, ba ma NQ ba, sauran forex pairs ma na san me yake faruwa. So don haka na san NQ za ta juya a wannan wajen, saboda Fibonacci ɗina da sauran dalilai na da sai ɗalibai na ne za su sani. So wannan shine daga nan na kama ta zuwa buy. Ina fata an fahimci yadda na kama selling, na kama buy cikin ƙanƙanin lokaci, cikin minti 20 ma gaba ɗaya. I sell, na yi targeting TP ɗina, I buy, na yi targeting direct zuwa TP na shi ma. So ina fata an gane. So kada ku manta, idan da mai tambaya mu haɗu a comment section. So for our mentorship, so a tuntuɓe mu ta WhatsApp domin shiga cikin class namu. Thank you. See you next. Love you.